wannan tana nufin mijinta Allah ya jarabe ta yana bin mata, tana da ladabi ne da biyayya, wai ba za ta ce yana neman mata ba, sai dai ta ce yana biye-biye. Allah miki albarka. Da yawa daga cikin mata suna fama da irin wannan larura ta kaga mijinta yana neman mata. Gaskiya abu na farko, duk mijin da aka tabbatar yana neman mata, a yi masa nasiha, a yi masa wa'azi, ya tuba, ya daina, ya gyara. Ni dinnan da nake muku magana wallahi ba zan iya gaya muku adadin mata na aure da suka kira ni suka ce mun wallahi tallahi malam na kama mai gidana yana zina, kuma wallahi a yau a garin nan, kun ga dai ba a Kano nake ba, a yau a garin nan, yau da asuba wayar da na fara karyawa da ita, wata mata ce ta kira ni ta ce wallahi kiru da muzu ta ga mijinta yana zina da wata. Ba wai gaya mata aka yi ba, kama shi ta yi saboda tsabar tsageranci na mazan wannan zamani. Ta ce mazinaci ne lamba ɗaya, ta ce irin wannan na kama shi barkate, ina neman ka yi min bayanin hukuncin zamana da shi. To irin wannan tambaya ce, ba zai lissafu ba maganar neman mata da maza suke masu aure, ba zai lissafu ba. Ana cutar da mata fiye da yadda kake tsammani. Mutum yana da matarsa yana neman mata abokinsa, yana da matarsa yana neman 'yar abokinsa. Kai, akwai wanda aka kama shi yana da matarsa yana neman kanwar matarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Kai, akwai wanda aka kama shi yayi wa kanwar matarsa uwa ɗaya uba ɗaya ciki, kuma a gidan matarsa, kuma a ɗakin yarinyar. Ta zo ta taimaka musu, shi kuma yana zina da ita. Kai, akwai wanda aka kama shi yana zina da uwar matarsa, ta zo jego kulawa da yarta, shi kuma yaje yana kwanciya da ita. Kai, akwai wanda aka kama yana neman uwarsa. Wannan al'ummar tana buƙatar wa'azi, tana buƙatar fadakarwa. Da haka matar da Allah ya jarabe ta da miji mai neman mata ta yi abubuwa kamar haka. Na farko, a yi ƙoƙari a yi masa wa'azi, a haɗa shi da masu mai wa'azi. Na biyu, a haɗa shi da iyayensa da waliyansa idan bai daina ba. Na uku, a fara ƙaurace masa a shimfiɗa sai ya gyara. In ya zo a matse, ki ce a'a, sai ka daina neman mata a waje, ni ta halal ce, ka daina neman ta haram. Idan wannan bata ci ba, to ki dage ki yi ƙoƙari ki kashe auren. Duk inda za ki kashe auren nan ki yanka shi murus, ki tafi lahira don ki kubuta. Saboda me? Da dalilai kamar haka. Na farko dai zai cutar da ke, baya biya miki bukata ki ta auratayya. Ke ma in ba sa'a ba ya je ya sa ki ta dalilin wannan kauracewar ki je kina zina, ba za a zo a hada laifi biyu ba. Na biyu, bai biya hakkin da Allah ya ce yayi ba na aure, tunda bai zai iya biyan hakkin Allah ba, me amfanin zama da shi. Na uku, zai iya jawo miki ciwo da cuta ta zo ta halakar da shi, ta halakar da ke. Duk lokacin da ya jawo miki ciwon kanjamau ko ciwon AIDS ko sida, ya jefa ki cikin bala'i. Na hudu, ki kaurace masa sai kin je kin yi gwaji, kin tabbatar lafiyar ki kalau, bai sa miki ciwo ba. Sai shi ma an je an gwada shi, lafiyar sa kalau, bai da ciwo, sannan a ja layi, ko ya daina ko auren ya mutu. Kuma duk uban da ya bar yarsa tana zama a hannun miji mai neman mata, an tabbatar yana neman mata, kuma ka bar yarka a karkashin sa, ka zalunce ta wallahi. Kuma duk matar da ta nemi mijinta ya sake ta saboda mijin yana neman mata, baya biya mata bukata, yana zuwa yana neman mata, mazinaci ne, bata saba wa Allah ba, bata yi laifi ba. Amma muna so ki bi waɗannan matakai, yi masa addu'a, yi masa nasiha, hada shi da malamai, hada shi da iyaye, hada shi da yan uwa, kuma kina yi kina kula, dan kada ya je ya ɗebo miki bala'i ya sa miki. Ba wanda zai yadda ya ji daɗi a ce yarsa tana auren wani yana neman mata. Tintinin ka kashe auren, baka yi laifi ba wallahi. Ka raba ta da shi, in ya mallaki fan taɓa sama a rabu da shi, ta je ta nemi talaka ɗan talakawa da zai zauna da ita kaɗai ce matarsa, yana rayuwa da ita akan musulunci da sunna, ba wai mazinacin mutum ba. Kuma mazinatan nan in ba ku yi musu haka ba, ba za ku rinka wato hana su wannan barnar da suke ba. Ku hana su je su yi ta tsiyar da za su yi da matan banza, in sun ga wannan shine zai kubutar da su. Muna fatan Allah ya sa su tuba su daina, Allah ya sa su gyara. Amma mu ba za mu ba da fatawa yarinya ka auro ta kilin, tsabtatacciyar yarinya ka auro ta, sannan ka je ka ɗebo mata cuta ka sa mata, ka cutar da ita, ka kashe ta ba. Wallahi akwai yarinyar da na sani malam, masha Allah tabarakallah malam, yarinya kilin,
yarinya budurwa muhaddaciyar Qur'ani, mai ibada, mai hijabi, mai niqabi, mai mutunci. Irin rashin binciken nan iyaye suka zo suka aurar da ita ga wani mazinaci, yana aurenta shekara ɗaya ya sa mata wannan ciwon. Kawai sai ciwo ya ta kama ta, ana zuwa asibiti aka ce ai baki da lafiya, me ya same ki? Ciwon zamani ne ya kama ki, ciwon kanjamau. Subhanallah, a ina yaya aka yi haka? Ban taba zina ba, fitowa kaza ba. Aka gwada mijin, aga shi yana da shi, ashe mugun mai neman mata ne. Ba a je ko ina ba, ya fadi ya mutu, suka binne shi. Yanzu yarinya ya batta karama, ga ta ga zawarci, ga kyawun jiki, ga kyawun halitta, ga karancin shekaru, amma ga ta da ciwo jankam a jikinta. Wa zai aure ta? Ba wanda zai aure ta. Kuma yarinya mai tsoron Allah ta ce ita ba za ta yi aure ba, ba wanda za ta aura wanda yake mai lafiya, kar ta sa mai wannan ciwon, saboda ita ma sa mata akai. Tana nan ta haƙura, tana son auren da sha'awa, amma ba za ta iya yi ba. Wannan sai dai a nema mata mai irin wannan ciwon irin ta, mai irin wannan ciwon, aje a hada su ta fama har su mutu gaba daya. Yanzu wannan daidai ne a bar mutum yana neman mata? To wallahi hadarin da mata suke fuskanta kenan. Duk matar da mijinta yake neman mata, to wallahi akwai hadari. Ki ma je ki gwaji, ki tabbatar da lafiyar ki kalau. Kuma ku sani, duk uban da ya nemi mata sai ƴaƴansa sun nemi mata, sai sun nemi maza, ko ƴaƴansa sun nemi mata, ko ƴaƴansa sun nemi maza. Ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna lalata ƴaƴan mutane, sai Allah ya kama ku. Wala taqrabu zina, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Mala, tambaya na kusa da na ƙarshe shine, miji mai zuwa wajen bokaye, yaya matan za ta yi da shi? ita ma mata watakila tana zuwa, in ba ta zuwa wata tana zuwa. Duk mijin da yake zuwa gidan bokaye, na yi bayani, manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, duk wanda ya je gidan boka lam tuqbal lahu salatun, ba a karban sallar sa kwana 40. Duk wanda yake boka ne, in dai ka je wajensa ka zauna ka yi mai bayani, ka tabbatar automatically sallar ka ta kwana 40 ta zube, ka san inda zaka nemo ta. Abu na biyu, a wata riwaya manzo Allah ce, duk wanda ya je man ataka hinan aw arrafan wa saddaqahu bima yaqulu, duk wanda ya je gurin mai duba ko mai bugun ƙasa ko boka mai gobe da nisa ko mai da'awar ya san gobe, ya gaskata shi ga abin da ya faɗa masa, hakika ya kafirce da abin da Allah saka wa nan Muhammadu shine alqur'ani. Ka kafirce alqur'ani gaba daya. To duk wanda ta san mijinta mai wannan dabi'a ne, ita ma ta yi mai wa'azi, ta hada shi da malaman sunna, ta nemi irin wannan wa'azi da aka yi, ta kunna masa ya ji haɗarin zuwa gidan boka da mu'amala da bokaye da matsafa, ya daina. In ya yadda ya ji wa'azi ya daina, alhamdulillah. Idan bai daina ba, ta kashe auren, ta rabu da shi, dan bai kamata ta zauna a ƙarƙashin wannan mutum ba, nan gaba shi zai tsafe ta. Yanzu akwai matar da ta kawo mun fatawa, take cewa mijin ne yake mata tsafi ma, bayan yana zuwa gurin bokan har ya zo ya sa shi yana mata tsafi. Ta ce sai ta zo ta kwanta a gado, ya zo yana kewaya ta da wasu kore. Ta kwanta a gado za su yi sunna fa, sai zo da wata ƙwarya yana ta kewaya ta, yana kiran sunan aljanna, ni fa ba na so, to sai an yi, ni fa wallahi ba na so, to sai an yi, yana kewaya ta, sai ya gama tsafe ta, ya tofe ta, sannan ya sadu da ita. Na ce karki yadda da shi, ki buge shegiyar ƙwarya, ki fasa ta, ƙwaryar banza, ƙwaryar tsiya, ƙwaryar tsafi.